Na sani. Kada ki kalli can. Yawwa. Dan daga halin ki dan taba can. Da tukunya. Kawai tafi wajen kashiya. Yawwa. Ke je ki kawai yi abinci ba ke ba. Yi abinci kawai. Ya isa. Kot! Ba mu saul. Ba mu saul. Ya mata kuɗi. Ya da tsawaka a wajen ka biya mata kuɗin. Ka gane sai ka biya mata kuɗin. Tsayuwar kamar ina son ina zuwa. Abba Shi ne na ga ma tun tsaje ka daina kora sai haka kake mu. Kana bakin kyamara ba. A tsawon nan da kace a haka masoyi. sai dai kyamarar ku ta dawo ta nan ba da za a yi mu ji Masoyi. Duk da haka ai kai ma zan ba ka samu wannan ka ga yadda nake akan nan haka za ka yi amma ka je kana taka kamar kana mun ba akwai abin da ba ma san ya fito ne akwai abin da kuke ganewa akwai abin da ba ma san amma yadda na tsaya akan nan kawai ka tsaya ko dai ka da ba ni Kuma ka biya kuɗin. Ko ba za ka biya. kuma za ka biya mata ina akwai ATM ina ATM ina yace ma wani ATM ka kariya ba wai ATM ba akwai cash a bare yawwa hannunka karka yi Kawai su wannan ta hannunka. Kawai su ta hannunka. yawwa haka inspector a duk da haka ne ka dan ƙara juya wasu ba na son ka juya su Yawwa. To haka haka. ba zan kalli an ban jiya ba ka gane kanka zai juya cikin ka ba ba ya ka kalle ni zai wani ta masoyi dole kaga kallon da za ka yi mata fa ba kallon gingirin shi ne dan yi haka dan basar ka aka iya kallo nan haka za ka iya kallo nan ba duk kana abubuwan ba sai ka kura mata ido ba kuna dai tare ne a wajen Ka san ai maye. yana da babban kifi ai Babban kifi. Sai da babban. yawa ready silent background step 3 recording action Shi ne mana ka tura mun kuɗin lambar waya na ta account ɗina. Ni kuma idan na ji alert, ni kuma ai ka ga da kuɗi zan fito neman ka. Ko ban san ka. mai sauki ne ni abu ne saboda haka yanzu ba da ma zan fara tun da Allah ko. Wannan nawa ne kuɗin kayan ka? Yanzu biya mun zafi. wani aika ɗan daga cikin aikin Allah ko. a san ba da yawa Ni haƙuri abin da na yi. a rashin sani a cikin aika ya fi gani Na gode. yanzu sai a samu da yawa inda ya fara ba da deposit Kai kuma yana baka ita mun da ka ko ka san ranka. karbe ATM din karbe ATM din Kawai ba shi kawai ba ya shi ce. ATM din ba sai an ciro paper nan to salama da ita Na gode. sai kin ji ni Sai na sai kin ji kira. to ba da Gobe za mu zo. dinga kallon shi kina hawa baki Za mu zo. Allah yawa Ka kira ni fa.